To wai yanzu idan kunama ta kama bera, to ya abin zai kasance kenan? Tunda akuyan gidanmu ke aure, ba mu ƙara samun wanda zai dafa mana farfesun bindin jaki a gidanmu ba, da fate-faten bera. Wannan ayaban, wannan akwai daɗi. Wallahi akwai daɗi. Kudi? Allah ya ma albarka. Dakata. Ai wato. Biyo ni ma.